Alhaji? Kudu. Alhaji dan ya Rasulullahi kai haƙuri. Wallahi zan zo har gida akan wannan magana in same ka. Ba na hannunka da Allah. Ba na hannunka. Ba na hannunka da Allah. Alkudu. Ina wuni. Lafiya lau. Yaya gidan? Lafiya lau. Madalla. Ina zuwa haka. To, wallahi to ni ma kaga dama ka diyar dan uwana. Ita ce ta zo daga binni to sai ta haɗu da yau. Wallahi 'yan yaran nan haka masu tara su ma masu ɗan saliba wandan na ji dai to su ta haɗu da su suka fige ɗan akwatin nata to kaga yarinya budurwa a batta da zane ɗa a ba batta ba to shine na je wanne tudu wanne gangare dai na shiga na fita na ɗan samu mata 'yan atamfofi. Alkudu wannan ai shine zumuncin to ni ma fa zuwan ciki ne zuwan ta ne ni ma ita ba kuwa da ta zo? Madalla ita na gani kuma na biyu iri. Haba Alhaji kamar ba musulmi ba? To gidanka da ina kofar da za ta shiga? Aha ka ji ka dinga Rasulullahi magana kama ita sa har ma na fi da kofa. Ban gane kafin da kofa ba. Abin da nake so da kai yanzu dai na ji cewar an ce mai gari ma ina ciki. To ku kiyaye ɗiban 'ya'yanku ku jefa sa inda ba za su fita ba. Gaskiya ne. Uwar mai gari labari ya nuna mana uwarsa ya ce kare bi da shi ba ta haife shi ba. To kuka dauki yarinyar nan kuka bashi. Wannan ai mu muke da tarihi. Madalla. Ka mance dan garin nan ne? Kuma ma yanzu ina mai gari ina wannan yarinya. Ai tazarar da tsawo. A dauki karamar yarinya a ba wannan mai shekaru. Ye mata me? Idan har Allah Ubangiji ya sa ka yassare min kuma ka bani aman na shiga neman ta. To maganar gona da kake ɗari ni zan iya yafe maka in kawo kuɗi in ƙara lafta maka. Allah akbar. Allah wallahi. Ayo don wannan ne. Yauwa. Wane ne ke da hakkin yarinya? Ce man ni. Kai ne. To na baka. Alhamdulillah. Matsawar dai ni ba za ka yi dongo ba. Saboda kaga ya boko ce hidimarta da yawa. Hoda kadai. Ta ishe ni ce fa ne amma da aka ce hodarta in ka gama kudan kuɗi a hodarta to in dai za ka ɗan rika yin motsi wallahi dole na dan Allah kwanta da hankalinka to in dai magana kuɗi ce kwanta da hankalinka ni dai ka bani dama ka ce min ka bani ita to an gama. Alhaji ni da kaina zan zaunar da ita in maka shimfiɗa in sa kujerar ƙarfe a cikin zuciyarta duk garin nan in ga wanda zai turi. Allah maka na samu labari. To kuma yanzu ka gani ma duk sowo su ne ita za a ɗinka ma. Ɗinkin kenan za ka yi? Yanzu ɗinkin zan je. To abin da za ka yi. Ka je gurin Nasiru Tela. To. Da ka je nan masarautar Jalli. Ka ce a nuna maka. A Nasiru Tela na san shi ba dan gidan dan koli ba? Na sani ba dan wajen dan kolin nan ba? Na san shi. Da ka je mika masa. Alhaji? Ka dubi yawan atamfofi? Sai da yawa. Ai shi ne da gani kuma. Alhaji ai ka mata shi magzi ne. Kare uku. Alhaji me yasa ba za a kawai abin nan ba? Yau dai ko ɗinkin a gidan shugaban ƙasar Ingila za a yi ɗinki wannan dai kuɗin ai sun isa. A dai rima sauran bayani in ka zo in yafe maka gona in ƙara maka kuɗi. Alhajin Allah, wannan magana an wuce. In an wuce insha Allah yarinya tana gidanka. Shi kuma mai gari ni da shi mu zuba. Mu ga in yana da ƙarfin iko a gida. Na rubu da shi. Ka je in Allah ya so za a yi da kai insha Allah. Insha Allah. To